Assalamu alaikum jama'a, sunana Musa Nuhu. A yau mun zo muku da bidiyo ne na musamman wanda zai nuna mana hanya mafi sauki da ake bi wajen ɗaukar duk wani hoto ko bidiyo da aka yi sharing a social media ka sauke shi zuwa wayarka. Mutane da dama sukan yi fama da irin waɗannan matsalolin yayin da sai ga wani bidiyo ko kuma wani hoto mai kyau a social media suna so su sauke cikin wayansu sai abun ya zamo da matsala. So yau application din da muka zo da shi wanda za mu nuna yadda ake amfani da shi wajen ɗaukan duk wani hoto ko bidiyo da aka yi sharing a social media shine Bitmate. Application din Bitmate so da yawa mutane sun sha amfani shi kawai ka ɗauka bidiyon da aka yi sharing ne a YouTube. So ba anan kaɗai ya tsaya ba, duk wani social media din da muke amfani da shi, kama daga Facebook, kama daga WhatsApp, kama daga Twitter, kama da duk wani social media da ka sani aka iya buɗe account ɗin shi a cikin Bitmate, ko kuma ka iya kwafo link ɗin bidiyo ko hoto da ka gani ka zo ka yi pasting a cikin Bitmate ka sauke shi zuwa cikin wayanka a hanya mai sauki. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Wanda bai mana subscription ba ya taimaka ya je daga ƙasa akwai alamar subscription ya danna. Bayan alamar subscription akwai alamar ƙararrawa wanda shi zai bamu damar da zarar mun sauke wani bidiyo mai kyau mu sanar da kai. Mun gode, mu shiga cikin bidiyon. To jama'a, Bitmate application yana da bambanci wajen nemo shi a bisa sauran applications, saboda shi Bitmate application ba a iya samun shi a cikin Play Store. Ko da ka sa sunan shi ka yi sacin kamar yadda kuke gani a screen ɗin wayanku, daga ƙarshe zai sa maka no record found, wato suna nufin babu shi kwata-kwata a cikin Play Store. Hanya mafi sauki da zaka iya samun Bitmate application shine kawai ka zo ka shiga cikin Google browser ɗinka. In ka shiga cikin Google browser sai ka rubuta sunan Bitmate da searching ɗin Bitmate app. Kana searching ɗin Bitmate app a Google browser za su nuna maka hanyar da zaka bi ka samu wannan application ɗin ka iya yin downloading ɗin shi. Gashi nan muna gwada yadda za a yi. So da zaran ka zo ka yi searching Bitmate app kamar yadda kuke gani haka, kai clicking enter, ya shiga yana ɗan yin searching zuwa ɗan lokaci kaɗan zai nuna maka Bitmate app ɗin da hanyar da zaka iya ɗauko shi cikin sauki. Zai baka different option, a koda yaushe ka shiga na farkon kusan shine yafi. Bari mu gani. So yauwa gashi nan ya bamu link ɗin. Gashi nan daga can ƙasa ya sa mana download Bitmate app. So kana clicking ka shiga zai nuna maka wannan page ɗin. Gashi nan ya ba mu size ɗin shi 15.19 MB. Zaka zo kawai ka danna download zai ɗauko maka shi. So mu ba downloading zamu yi ba saboda muna da shi a cikin wayar mu. Kawai zamu fita ne sai mu je mu shiga cikin Bitmate app mu ga yadda ake aiki da shi. So wannan shine Bitmate app. Daga sama ga yanan zai samu abubuwa guda uku: featured, YouTube da kuma app. Duka wayannan wasu description ne. Idan kana so kai downloading wani bidiyo ko wani hoto a ciki, zaka zo daga nan ƙasa ga yana akwai YouTube, sannan akwai WhatsApp, sannan Facebook, sannan Instagram ga kuma app. So bari mu shiga cikin app din nan mu gani. Wayannan app din kusan duka su ne social media din da aka fi amfani da su yau da kullum. Tun daga kan Facebook zuwa WhatsApp zuwa Instagram zuwa Twitter, gashi nan sai wanda ka zaba kamar yadda kuke gani haka. So duk wanda ka shiga zaka iya buɗe application ɗin wannan social media ɗin. Kana buɗe application ɗin wannan social media ɗin baka da matsala. Yanzu din aka turo hoto ko bidiyo zaka iya downloading kawai ta hanyar yin clicking wani ɗan alama da yake fitowa daga ƙasa cikin sauki. So duka wayannan applications ne na social media. Bari mu koma daga baya mu gwada shiga YouTube mu ga ake yin downloading bidiyo ko hoto an samu a cikin YouTube. So wannan shine application ɗin YouTube. Gashi nan kamar yadda kuke gani wani bidiyo ne daga wannan channel ɗin na Mahadi Tech. Bari mu gwada shiga mu ce ba za mu ɗauko wannan bidiyon mu ga hanya mafi sauki da ake bi wajen downloading bidiyo ɗin.
gashi nan tun kan ma bidiyon ya bude ya zo gashi nan daga ƙasa, kun gani ya zo ya nuna mana alaman wani ja gashi nan. So in kana so kawai kai downloading bidiyon za ka yi clicking akan wannan ja kamar yadda kuke gani haka. So kana yi zai yi processing kamar yadda yake yi a haka, zuwa ɗan lokaci ƙanƙani zai nuno maka da wannan page ɗin gashi nan, zai sa ka zaɓo iya kyan bidiyon da kake so kai downloading. So bari mu zaɓi wannan na uku. Idan kuka lura wannan mai 360 pixel nan kusan shine option ɗin, sai ka dawo ƙasar nan kawai kai clicking ja. Yana yin clicking gashi na ya sa maka tax update daga ƙasa. So za ka iya zuwa can sama ka gani yana downloading ɗin ko bai yi. Bari mu shiga mu gani. Ga nan kana shiga ga yana downloading a sama, ya ma gama downloading ɗin gaba daya. So ka riga ka gama downloading bidiyon din, za ka yi haka za ka yi. Bari mu shiga WhatsApp shi ma gashi nan mu gani. Wannan hotuna ne da aka turo a hanyar status daga ƙasa gashi nan inda na zo zan yi clicking akwai wani ɗan alaman da muka saba yin clicking akai, amma wannan karan fari ne ba ja ba. So wannan ma bidiyo ne shi ma kun gani daga ƙasa akwai ɗan alaman da muka saba clicking, fari ne ba ja ba. So din kana so kai downloading kawai na hanyar za ka bi. Bari mu shiga Facebook ma mu gani. Kun gani a Facebook da ka buɗe gashi zai nuno maka irin wayannan page ɗin. Ga nan daga daidai nan wajen yana baka alaman da zaka iya in kai shiga. Bari mu shiga mu gani. Kana shiga zai baka daman ko kai linkin Facebook ɗinka gashi nan, in kuka gani account ɗinmu ne a nan, account ɗin wannan channel ɗin ne. Ko kai linkin Facebook ɗinka da wannan app ɗin ta yanda da zarar an saki bidiyo ko hoto kawai zaka iya clicking kai downloading, ko kuma zaka iya zuwa wa'innan pages ne da ake following yawanci. Kun ga gashi nan an saki wani hoto shi ma da alaman ja, kawai clicking zaka yi ya ɗauko maka shi. Kana yin clicking zai nuno maka wannan, sai ka zo ka taba. So bari mu fita tun da mun ga yadda ake yi a Facebook. Bari mu koma mu gani. In kuma kana so ka ɗauko daga wani social media ne, misali baka yi linkin ba, ya ake yi. Gayi nan mun zo cikin Google browser ɗinmu za mu yi searching Facebook, mu buɗe account ɗin Facebook ta Google browser. Bari mu gani ya buɗe. So ga nan kamar yadda kuka ke gani mun buɗe Google browser ɗinmu mu yi searching Facebook application ɗinmu gashi na ya nuno wannan page. Bari mu duba hoto mai kyau mu gwada ɗauko links ɗinsa mu je mu sa a cikin bitmate. Ga wani hoto na sabon shugaban ƙasa da kuma tsohon shugaban ƙasar Najeriya. Kamar yadda kuke gani gashi na yanzu za mu ɗauka link ɗin wannan hoton. Gashi nan daga sama yadda ake ɗaukar link ɗin, kawai za ka zo kai clicking akan ɗan wannan alaman da yake nuna kamar littafi. So yanzu ya yi mana copying. Gashi nan mun shigo cikin Google bitmate ɗin, za mu zo mu pasting a cikin inda ake search. Pasting wannan rubutun da muka kwafo kamar yadda kuke gani gashi nan mun zuba. So muna da danna go din nan zai yi searching, sai nuno mana irin wannan page din da muka gani a Google browser, amma a yanzu da alaman ja. Kun ga muna clicking din sa, shikenan zai mana downloading bidiyon. Kuma anan muka zo ƙarshen bidiyon mu na yau. Mun gode, wanda da fatan duk wanda bai mana subscription ba zai yi. Sai mun haɗa.